Wannan huɗuba ci gaba ce ga huɗubar da muka yi ta ƙarshe a nan, da take bayani a kan kwaɗaitarwa a kan ikhlasi, wato yin aiki don Allah, wato duk wani aiki wanda zai kusantar da bawa zuwa ga Allah, ya zama sababi ne ya samu lada gare shi, to ana buƙatar musulmi ya yi wannan aiki don Allah, wato ya tsantsanta zuciyar shi da neman lada ga Allah da wannan aiki da zai yi. A wancan lokaci mun karanta ayoyin Alƙur'ani da suke nuna wannan ɗabi'a ta yin ikhlasi ga Allah, kamar ayar da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ddina hunafa, su bayi ba a umarce su da komai ba face su bauta ma Allah, sannan kuma su tsantsanta bautar gare shi shi kaɗai. Kun ga a cikin ayar abu biyu ne, aka ce ba a umarce su da komai ba face su bauta ma Allah, akwai wani abu wanda shi ne bautar, sannan sai aka ce mukhlisina lahu ddin, sannan kuma wannan bautar da za su yi su tsantsanta ta ga Allah shi kaɗai. Ka ga ko da ka yi bautar, in ba ka yi ta ga Allah kaɗai ba, to ba ta da amfani gare ka, sawa'un bauta ce wadda Allah ne ake yi mawa kai tsaye tsakaninka da shi, kamar sallah, azumi, karatun Alƙur'ani, duka wannan kun ga babu wata wasiɗa, babu wani tsakani da bawa da Ubangijinsa, kai tsaye in kai sallah ka yi ma Allah ne, ko kuma ya zama ibadu ne wanda Allah ya shar'anta wasu ne za a yi mawa sai ya ba da lada, kamar sadaka, kyauta, taimakon gajiyayyu da sauransu. Kun ga ba wai Allah ɗin ne za ka yi mawa ba, wani ne za ka taimaka, shi kuma Allah sai ya ba ka lada. To duk biyun ana son bawa in zai yi kada ya nufaci komai ko kowa da nau'in ibadun nan guda biyu face abin da yake hannun Allah na lada da kuma gafara. Wannan shi ne kuɓutar ɗan adam, in ko har ɗan adam bai haka ba, to ba shakka zai kasance cikin masu asara ta ayyukansu, sai ya tafi lahira yana tsammanin ya yi sadaka, ya yi kyauta, ya yi sallah, ya yi azumi da sauransu, ya je ya tarar da babu komai, domin ya yi shirka da Allah a yayin waɗannan ayyuka, wato ba ya yi su ba ne don Allah kaɗai. Haka nan mun karanta wani hadisi wanda yake bayani kan cewa shi Allah subhanahu wa ta'ala sau tari ma ya fi kallon zuciyar bawa a yayin ibada ko aikace-aikace na ibada sama da abin da bawan ya aikata da gaɓɓai. Wato yanzu idan mutum ya yi sallah, to Allah ya fi kallon zuciyar shi sama da zahirin sallar da ake gani yana yi ya duƙa ya tashi. Haka idan mutum ya bayar da kyauta ko sadaka, Allah ya fi kallon zuciyar shi dangane da wannan aiki da ya sama da abin da za a ga ya bayar ɗin. Wato idan zuciyar ta ƙunshi alheri, Allah yake son ya burge da wannan ibada da ya yi, to sai Allah ya karɓa. Idan kuma har zuciyar abin da ke cikinta ya saɓa da abin da aka gani a zahiri ya aikata, to Allah sai ya watsar da wannan aiki. To shi yasa akwai buƙata ta musamman ga musulmi su tsantsanta aikace-aikacensu na ibada ga Allah, musamman a wannan zamani da muke ciki, wanda son a burge da a nemi suna suka yi yawa, wanda har aikace-aikacen ibadar wadda tsakaninka ne da Allah fa kai tsaye, amma mutane suna ƙoƙarin su ɓata waɗannan aikace-aikace ta hanyar riya da kuma ƙoƙarin burge mutane da su. Balantana kuma ayyuka na gine-ginen masallatai da islamiyyu da sayen Alƙur'anai da makamantansu, musamman wannan zamani na kafafen sadarwa na zamani, wanda dandanan sai ka ga dukkan wani alheri ko aikin alherin da ya kamata a ce mutum ma ya ɓoye don ya samu ladar shi cikakka, da kanshi zai sa a watsa shi, a watsa ma duniya ga abin da ya yi saboda su yaba mashi ko makamantan haka. Babu shakka wannan duka abubuwa ne na fitintunun zamani da ya kamata a ce musulmi sun bi a hankali don kada su zurma da su. Waɗannan abubuwa suna da alheri, amma kuma ta waɗannan fuskoki kam suna cutar da al'ummar musulmi. Allah ta'ala ya dacar da mu.
wannan hadisi da muka karanta ya yi bayani yadda Allah ya fi kallon ayyukan zuciya masu kyau sama da aikin gaɓɓai, inda ya ambaci wasu mutane guda 7 waɗanda Allah zai sanya su a cikin inuwa al'arshi radda babu wata inuwa sai ita. Kun ga idan muka duba waɗannan mutane da ayyukansu za mu ga ikhlasi ne duk ya kai su ga haka, wato yin aikin don Allah ba wai zahirin aikin da suka aikata ba, kasancewar aikin sun yi shi don Allah. To haka dai Allah subhanahu wa ta'ala yake mu'amalantar bayinsa. To gabar da ta rage mana shi ne kishiyar ikhlasi, wadda idan har akwai wannan kishiyar ikhlasi to ba za a samu shi ikhlasin ba, wato ita ce riya da yin nuna wa mutane aiki. Wato ita riya abin da take nufi shi ne ka nuna aikin da ya kamata ka ɓoye don ka yi shi don Allah, sai ka nuna shi ka bayyanar. Kamar mutum ya sai alƙur'anai zai bayar ga islamiyya ko masallaci, sai ya ɗauki hotonsu sai ya tura cewa ga shi ya yi, ko ya gina masallaci ya ce dole sai an yi taro an buɗe, a kira 'yan jaridu da gidajen talabijin da 'yan social media wai don su ɗauki masallacin su tura wa duniya cewa ga shi ya yi aikin alheri. To wannan duka nau'uka ne na riya, sai dai kuma malamai suna cewa idan har mutum zai yi wannan ɗin ba wai burge mutane yake nufi da bayyanawar ba, ƙila yana so ne ya kwaɗaitar da wasu masu wadata su yi irin aikin shi, wannan ba laifi, sai dai kuma za ka ga da yawa ba wai wannan manufar ba ce ba take sanyawa ake buƙatar sai an sanar da duniya ire-iren waɗannan aikace-aikace. Saboda haka dai wannan ita ce riya. Ita kuma as-sum'atu jiyarwa ake nufi da ita, wato ba lallai sai in mutum ya nuna a zahiri ba, ka jiyar da abin da kai. Misali ka yi azumi sai ka tafi kana ba wani labari, kana cikin yin shi ko bayan ka gama, don dai kawai ka burge shi ko kuma ya yaba maka ya ɗauka kai mutumin kirki ne ko makamantan haka. To ka ga bayan ka gama aikin ne za ka je ka jiyar da wani don ka nemi yardarsa. To wannan ita ce ake ce ma as-sum'a, kuma dukkan abubuwan guda biyu ba su da kyau, ya kamata musulmi ya ƙaurace ma wannan. Shi aikin alheri ɓoye shi ake, shi yasa Allah ya ce in tubdu sadaqati fa ni'imma hiya, sai ya ce wa in tukfuha wa tu'tuha al-fuqara wa huwa khairul lakum. Ya ce in kun bayyana sadaka ba laifi, to ka ji Allah sha ya ba laifi. Ka san ko Bahaushe cewa yake ba ta cikin yabo, sai ce amma in kuka ɓoye sadaka kuka bayar da ita ga mabuƙata, Allah ya ce wannan shi ya fi alheri gare ku. Wato ko da bayyanawa alheri ce, ɓoyewar da ya fi ta. To wannan ita ake ce ma riya ko kuma as-sum'a. Annabi mai tsira da amincin Allah ya faɗa a wani hadisi ƙudusi yake cewa, hadisi ne na Sayyidina Abi Huraira Allah ya ƙara mashi yarda, ya ce Allah yana cewa ni ne mafi wadatuwa daga shirkan masu shirka. Wato shirka guda biyu, babbar shirka ko ƙarama. To amma a nan yana ma nufin wato ko magana ta fi rinjayuwa ga ƙaramar shirka, wato ita ce riyar. Dama an ce shirka shi ne a haɗa Allah da wani a cikin haƙƙin da ba wanda ya cancance shi in ba Allah ba. Kun ga masu bautar wani Allah, ai ba wanda ya cancanci bauta in ba Allah ba, to sai suke bauta ma wani tare da Allah, ko su bauta ma wani shi kaɗai ma, to sai a ce sun yi shirka, mushrikai kenan. To shi ma musulmi zai iya shirka, ko da ko baya waccan babbar shirkar ta bautar wani Allah. Ta yaya musulmi ke iya shirka? Shi ne idan ya yi riya a cikin ibada. Dukkan ibadun nan da Allah ya shir'anta mana ya yi su ne don mu ji cewa mu bayi ne gare shi, ƙasƙantattu gare shi. To lokacin da ka ji za ka yi ma wani irin wannan bautar, ko kana neman burge shi ko yabo daga gare shi, ka ga ka haɗa shi a cikin haƙƙin Allah da babu mai shi in ba shi ba. To shi yasa ita ma riya ake ce mata shirka amma ƙarama. Ita babbar shirka in mutum ya yi ya bar musulunci ya kafirta, amma ita riya ba ta fidda mutum daga addini, sai dai ya yi babban laifi wanda in ba Allah ya gafarta mashi ba ko ya tuba, to Allah zai iya kama shi da laifinsa.
to Allah dai ya ce ni ne mafi wadatuwa akan shirkan masu shirka, sai ya ce duk wanda ya haɗa ni da wani na a cikin wata ibada, Allah ya ce to na bashi shi da aikin nasa. To sai amfani da shirka a matsayin aiki, wato da shi kamar Allah ya ce ba ruwana da shi da aikin. To ka san ko duk wani aiki da ba ruwan Allah a cikinsa ai asara ne ga mai shi. To kuma haɗarin ma da ya fi wannan shi ne shi kanshi mai wannan aikin Allah ba ruwan shi da shi. Kaga ba shi da tabbacin taimakon Allah a cikin lamurra, kuma ba shi da tabbacin tsaro daga Allah game da haɗarurrukan rayuwa. Saboda haka wajibi ne ya jama'ar musulmi mu tsantsanta aikace-aikacenmu na ibada, mu yi su don Allah domin mu rabauta da abin da yake hannunsa subhanahu wa ta'ala. Wani hadisin daga sayyidina Abi Sa'id al-Khudri Allah ya ƙara mashi yarda, ya ce annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya ce mafi haɗarin abin da nake ji muku tsoro sama da masihin dajjal, wato na fi ji muku tsoron wani abu fiye ma da yadda nake ji muku tsoron dujjal. An dai san magana game da dujjal da kuma fitintuninsa, shi ko matattu ma bai bari ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisai ya bayyana da in ya zo hatta yadda mutane zai riƙa yi daga cikin kaburra yana kiransu zuwa ga kafirce ma Allah, kuma wasu su bi shi, wasu kuma Allah ya tseratar da su. Allah ya sa mu cikin waɗanda zai tseratar. Saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan al'amarin na fi ji muku tsoron shi akan dujjal ma. Sahabbai suka ce ya rasulullahi menene wannan abu? Sai ya ce ita ce ɓoyayyen shirka. Sahabbai suka ce mece ce ɓoyayyen shirka kuma ya rasulallah? Sai ya ce riya. Ya ce riya, ya ce ita ce mutum zai tsaya yana sallah, wato misali ne zai bayar, mutum zai tsaya yana sallah sai ya ƙawata sallah, ya ƙawata tsayuwar ko ya ƙawata karatun da makamantansu, ba komai ya sa ya ƙawata ta ba don ga wasu suna kallon shi. Shi ya sa za ka ga wannan har ma limamai suna ƙarƙashin wannan haɗarin. Mutum dole ana son mutum ya zayyana karatun Alƙur'ani kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarni, to amma ya zayyana shi nan don shari'a ta buƙaci ya zayyana ba wai don ya burge wasu ba. Ka ga su kansu waɗannan huɗubobin juma'a da ake yi, wallahi idan liman bai wasa ba shaiɗan sai ya sharɓa ƙafafunsa. Ka shirya huɗuba don ka burge mutane, shi kai wani ai ya san larabci, ko wane malami ne, to sai ka ga ka haramta ma kanka ladar da Allah zai bayar, sai ya zama wani ɗaya daga cikin mamu ma ya fi ka. Saboda haka dole ne sai mun toshe kunnenmu daga yabon masu yabo ko sukan masu suka. Kai dai duk abin da za ka yi shi don neman yardar Allah, don ƙoƙarin ka burge Allah ba ka burge wani ba. Allah shi datar da mu. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ita ce shirka ɓoyayya wadda mutum zai tsaya ya ƙawata karatu ko sallar shi ba fa don komai ba sai don ya burge masu sauraro ko masu kallon shi. Akwai wani hadisi mai ban tsoro daga sayyidina Abi Huraira Allah ya ƙara mashi yarda. Wani daga cikin magabata ana ce mashi Shufayy bin Mati'in, sai ya shiga garin Madina. Yana shiga sai ya tadda wani mutum mutane sun taru a kansa, wato an yi cincirundu ana sauraron wani mutum. Sai shi Shufayy sai ya ce wane ne wannan, don bai san shi ba. Sai aka ce Abu Huraira, wannan shi ne Abu Huraira, wato shi ne sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ake ce ma Abi Huraira. Shufayy sai na ce sai na matsa kusa da shi, na kuma zauna, shi kuma ya ci gaba da
ba da hadisai, wato ya ci gaba da wa'azi da karantar da mutane hadisan annabi sallallahu alaihi wasallama. Yayin da ya shiru ya kammala wa'azin shi ya koma gefe, ya ce sai na tafi kusa da shi, sai na riƙe shi, sai na ce mashi, ina shaidar da kai Allah, ina son ka bani wani hadisi wanda annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya maka shi, ka kuma riƙe shi ka fahimce shi. Sai Abu Huraira Allah ya yarda da shi sai ya ce zan ko aikata, zan baka. To kun ji malamai, su malamai ba sa ɓoye karatu a duk inda suka samu kansu, sun san mutum ba su san shi ba, saboda Allah ya musu umarni da wannan. Latubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumunahu, haka Allah ya ce, su yi bayanin ilimi ga mutane kada su ɓoye shi. Ya ma ambaci narko mai girma ga waɗanda suke ɓoye ilimi, ce innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitab, sai ce ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun. Sai dai kuma da malaman da sauran jama'a wajibi ne dukkaninmu mu girmama ilimi. Kaga idan kana da wata tambaya da kake da ita dangane da abin da ya shafi addini, tashi takanas daga gidanka, tadda malami a gidan shi, same shi a masallacin da yake sallah, durƙusa kai mashi tambaya cikin girmamawa, amma ba ka tare shi a hanya ba, ba ka tare shi a kasuwa ba. Idan kai haka kuma ya saurare ka, to dukkaninku ba ku girmama abin ba. To amma za ka ga da yawa mutane abin da suke yi kenan. Wani ko kiran waya sai ya ce da Allah malam wata ‘yar tambaya ce nake da ita, wani ma filashin zai maka wallahi, sai ka kira ya ce wai tambaya zai yi. To kun ga duk irin wannan ɗabi'u ne da mutane suke aikatawa da yake nuna rashin darajta abin, ko da ko su ba haka suka nufa ba. Shi ilimin addini ba ya shi a duk duniya, saboda shi ne ya sa Allah ya aiko manzanni ai, ya halicci mutane, dole ne mu darajta shi. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Don haka dai Abu Huraira Allah ya yarda da shi ya ce zan ko baka hadisi. Sayyidina Abi Huraira Allah ya ƙara mashi yarda sai ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mani wani hadisi a cikin wannan gidan da muke zaune da kai, kuma a lokacin tare da ni babu kowa in ba, wato tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu kowa in ba ni ba, wato daga ni sai shi. To a lokacin da Sayyidina Abi Huraira ya zo wannan gaɓar sai ya suma, saboda girman tsoron abin da zai faɗa ko abin da hadisin ya ƙunsa. Da ya farka ya yunƙura zai karanta hadisin sai ya sake suma. Sayyidina Abi Huraira sai da ya suma sau uku ko sau huɗu. Da ya farka sannan sai ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mani cewa idan ranar alƙiyama ta kama, Allah subhanahu wa ta'ala zai sauko zuwa ga bayi domin ya yi musu hukunci bisa ga ayyukansu. Annabi mai tsira da amincin Allah ya ce fa kullu ummatin jafiya, a ran nan kowace al'umma a gurfane za ta zo. Ya ce to farkon mutane uku da za a fara jefawa wuta ga su kamar haka. Ya ce za a zo da mutum mahaddacin Alƙur'ani, masanin littafin Allah, ya yi karatu kuma ya karantar. Allah sai ya ce da shi, ya kai bawana, ba na sanar da kai abin da na saukar wa manzona ba? Sai bawan ya ce haka ne ya Ubangiji. Sai Allah ya ce to me kai da shi da na sanar da kai? Sai wannan bawan ya ce na yi aiki da shi dare da yini, ina karanta shi ina karantar da shi. Sai Allah da yake shi alimun ne bi zati sudur, sai ya ce kazabta, ƙarya kake. wa taqulul mala'ikatu kazabta, mala'iku su ce ƙarya kake.
ka dai yi karatu ne domin a ce kai malami ne kuma an faɗa. Sai Allah ya ce don haka je ka, yau dai baka da wani rabo a gurina. Sai Allah ya umarni a jefa shi wuta. Manzo mai tsira da amincin Allah ya ce sannan sai a zo da ma'abocin dukiya. Sai Allah ya ce mashi, ya kai bawana, shin ban ni'imta ka ba? Ban fifita ka akan da yawa daga cikin bayina ba? Ban yalwata maka ba? Sai bawan nan ya ce, haka ne ya Ubangiji. Sai Allah ya ce, to me kai da abin da na baka na dukiya? Sai ya ce, ya Ubangiji, babu wata, na sadar da zumunci, na yi sadaka, kai ba wata hanya da ake buƙatar a ciyar da kuɗi fi sabilillahi face na ciyar. Sai Allah ya ce, kazabta, ƙarya kake. Mala'iku su ce ma ƙarya kake. To akwai abin da Allah bai sani ba ne? Ka dai yi wannan ne domin a ce kai mai kyauta ne, kai mutumin kirki ne, kuma an faɗa. Sai Allah ya ce a tafi da shi zuwa wutar jahannama. Sai a zo da mutum wanda ya yaƙi cikin hanyar Allah har aka kashe shi. Sai Allah ya sanar da shi ni'imar da ya yi mashi. Sai Allah ya ce da shi, to me kai? Sai ya ce, ya Ubangiji, na yi jihadi a cikin hanyarka, hannun shahada don kai. Sai Allah ya ce, ƙarya kake. Mala'iku ma su ce, ƙarya kake. Ka dai yi wannan ne don a ce kai jarumi ne, kai sadauki ne, kuma an faɗa. Allah zai yi umarni a yi wuta da shi. Daidai wannan gaɓar sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa hannu ya bugi kafaɗar Sayyidina Abi Huraira, ya ce, to ya kai Abu Huraira, waɗannan su ne mutane uku wadda wutar jahannama za ta fara kalaci da su ranar alkiyama. Ku ji fa, ba kafirai ba ne, ba munafukai ba ne, ba ‘yan ta'adda ba ne, kusan mafiya ɗaukaka ne a cikin bayan Allah da kuma ya fifita su a kan wasu abubuwa, amma riya ta ɓata aikin kuma ta yi bi baya, har ta zama sababi na shigar su wuta. To shi ya sa Abi Huraira abinda hadisin da yake ɗauke da shi ya tsoratar da shi, kuma dama ya kamata ma ya tsoratar da duk wani musulmi, sawa'un cikin malamai ko masu dukiya ko waɗanda suke taimakawa ta fuskoki daban-daban a cikin harkoki na addinin musulunci. A ƙarshe za mu ga shaiɗan da kansa ya rantsuwa da zatin Allah da izzar shi, ya ce wallahi sai na halakar da bayi dukkaninsu. Da kansa sai ya togaciya ya ce sai fa bayinka masu ikhlasi. Don haka ina masu tambayar abin da za su riƙa shaiɗan ya yi nesa da su, shi ne ikhlasi. Ai da yake an rasa, ai da yawa daga cikin mutane sun rasa shi a yau, shi ya sa ka ga shaiɗan yana ta nasara a kanmu.